Mazaje, dan zo kusa. Yawwa, an ce kai aka baiwa limanci. Ka saki ka sa kanka a abin da babu ruwa. A'a, dakata sarki. Kai na lura fa kana shige mun. A'a, dakata, ai ba magana bakin ciki bace. Allah kai sai na yake ka. Ai in gaya maka, ba wanda ya cancanci a ban limanci bayan kai. Amma a wani bangaren ilimi ka fi kwarewa? Wanda na kware irin rabon gado. Rabon gado? Allah in na kasafta maka gado. To ya kake raba shi? Cire maliman naki. Baba ina da tambaya. Yawwa, siya ma tambaye mana shi. Ina baba kayi saukan Qur'ani. Ina za ka je? Ka ba ta amsa mana. San da na sauke Qur'ani izu 70 su kusan 50. Baba na ga ƙarya ta biyu ta kyau. To na rantse Allah sai na yake ki. Anya ko kaya karatu kuwa? Allah kai sai na yake ka. Jahilin malam, za ka bi shi sallah kuwa? In je bakin bayi a gidana, in tada ta. Idan ba za ka bi shi ba. Ka haki. Wai ma tukunna me kake karanta a cikin sallah? Alaikum ma'u ta'un sai yi ruku.